So assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Wannan shine first video practical namu na yace ake sauke Termux akan other sources. So za mu duba dukkan sources uku nan da muke magana a cikin bidiyon mu da gabata na theory. So kuma bayan mun duba su sai mu ga wace Termux ta tafi dacewa da mu sauke ta akan Android namu. Okay, so already ana fatan duk wanda yake kan kallon wannan video ya riga ya san mecece Termux. In kuma baka san mecece Termux ba, zaka iya zuwa a nan channel namu mun riga mun yi bayani akan mecece Termux. So bari na muku channel namu, amma kana kallon wannan video the first time, so zaka je a YouTube. In ka je YouTube sai ka yi searching na channel namu. Okay, so ga channel namu zaka yi searching na Arewa Cyber Academy. Okay, so idan kai searching na Arewa Cyber Academy, muna da official channel namu gasha. Wannan ita ce official channel tamu. So mun riga mun yi cikakken darasi a game da Termux. Duk wani bayani da ya kamata ka sani yana a cikin wannan video. So idan ka kalli wannan video sai ka fahimci me muke magana akai. Okay, so bari mu je ga new tab. Okay, yes, bari mu ƙara new tab. So da fari mu yi magana akan source na me ake kiran shi na GitHub. Okay, so bari mu ce GitHub Termux APK. So bari mu ga na APK na Termux akan GitHub. So link na farko wanda yace Termux a terminal emulator Android for Android OS. So bari mu taba kan shi. So kai zaka because na dan sai ta wayana ta samu irin space haka saboda in samu damar recording video akan YouTube. So kai kuma zaka zo nan inda aka sa desktop site, ka kunna wannan feature din idan kana son kaga abin da zamu gani yanzu. So za ga wannan release din, idan baka yi desktop site ba za ga wannan release din ba. So idan ka zo release din sai ka je nan inda aka saka latest. Okay, bari mu je ga latest. Okay, so mun zo ga latest, za ka kalli cewa muna da latest version 0.118.3. so ga applications nan kamar debug ARM64 in kana da ARM64 kenan. So mu duba su muke nema ba, bara mu je ga latest releases. Okay, so in ka je ga latest release sai ka dan scroll down a little bit. So I guess wannan ita ce Termux da take official site, amma an kuka lura za ku kalli cewa tana da 35 MB, wanda I don't recommend download nata because there is a lot of packages that are missing. So mun ga source na farko, so bara mu je ga source na biyu wanda shine F-Droid. So ba tare da ma mun sauke F-Droid din ba, za mu iya sauke Termux akan Android namu. Okay, so in ma ka san yadda ake sauke Termux akan F-Droid, ya kamata a ce ka aje hankalinka anan ka kalli wannan video, because zai baka dama ka sauke Termux din ba tare da ka sauke F-Droid ba, because F-Droid applications ne mai matukar hatsari wanda yake dauke da malicious application. So zaka iya zuwa official site nasu F-Droid. Okay, kai searching. So in kai searching zaka zo nan exactly na wannan link na farko zai ka taba kan shi. So official site na F-Droid zai bude. So ga nan inda aka saka find apps. Okay, sai ka ce Termux, ita kadai kake nema. Okay, search. So za ka kalli cewa muna da Termux styling, wanda wannan Termux styling kaman wani applications ne wanda in ka install nashi na Termux ne zai baka dama ka canza rubutu akan Termux, zai baka dama ka canza kala da sauransu. So muna da bukatun shi, bara mu sauke shi. Okay, so za ka taba kan shi, za ka kalla ya bude maka interface kamar haka. So sai ka dan scroll nan inda aka saka download F-Droid, baka da alaka da shi, ba ruwanka da shi. So za ka zo nan inda aka saka download APK mai 31 MB. Okay, so sai ka yi downloading nashi. Mu mun riga mun yi downloading nashi, ina gaya muku ne for the sake of tutorial. Sai ka dan yi back. So ga Termux booting nan, tax bar da GUI na graphical user interface duk ba su muke nema ba. So za ka zo nan inda aka saka terminal emulator with packages, sai ka taba kanta. Okay, so in ka zo na gaya muku wannan download F-Droid baka da alaka da shi, za ku kalli cewa muna da can anan muna da version, in kuka lura za ku ga 118 0.118. nan kuma muna da version nawa 0.119 kenan. Wannan Termux ta F-Droid ta fi dan karfi sosai sabanin ta official site nasu na GitHub. So
kai zaka zo nan inda ka saka download apk za ka kalli cewa yana da 109 MB. So sai ka taba kan download. Mu already mun riga mun download nata, amma for the sake of the video bara mu ƙara download nata. Okay, so suka ce this file might be harmful, ana maka warning cewa wannan file din yana iya zama mai hatsari, sai ka ce download anyway. Okay, so sai kuma site na gaba na Termux kenan, su ma bara mu je mu ga tasu Termux din ya take. So bara mu searching Termux official website. Okay, enter. Okay, Termux official site, Termux.com. So in ka je Termux.com za ka ga sun linkin applications nasu akan Play Store. Okay, so no need a ce mu sauke na Play Store, because na Play Store bara nuna muku asali abin da nake so ku gane akan Play Store. So za ka kalli wancan yana da 35 MB na GitHub, na F-Droid kuma yana da 109 MB. So bara mu je ga Play Store mu ga na Play Store shi kuma yana da how many MB. Okay, for the sake of this video bara mu je ga search, mu ce Termux. Okay, Termux, enter. Okay, so abin da nake gani a nan shine Termux din tana da 24 MB, wanda yake nuna cewa an cire access da dama akan wannan Termux din. An cire access da dama, za su ba mu dama mu yi performing no taxes. So wannan application din bara mu install shi ba ya zama outdated. An riga an yi restricting nashi, Play Store sun yi scanning sun cire wasu abubuwa wanda zai cutar da wayoyin mutane. So mu kuma bara mu install nashi ba, since an riga an cire wannan abubuwan, don akan su ne za mu install. Okay, so bara mu koma ga browser namu mu kalli cewa download namu ya kammala. Bara mu ce open. So kun ga Termux din mu nan ta gama sauka. So bara mu ce install, bara mu installing. Okay, so zaka iya samun issue because wani lokaci Play Store suna blocking na installation nata. So in ma ya baka issue zaka iya zuwa nan akan Play Store naka sai ka kashe security protection na Play Store. Okay, wanda zai baka issue game da installation da Termux. So in ma ya baka issue zaka zo nan daidai profile ɗinka. Okay, daidai wannan profile naka sai ka shiga settings. Okay, na Google Play Protection. Okay, so ba anan zan gan shi ba na zuwa. Okay, bara mu je ga Play Protection. Okay, so gashi nan. So da kalli cewa ni na riga na kashe nawa, so suna gaya mana cewa wannan application is very dangerous, net hunter shi ma is very dangerous. So it's not the fact ba shi ya kawo ni nan ba, ina gaya muku yadda za ka kashe ne. So za ka taba wannan gear icon din sai ka kashe security protection din. In kai top off nashi, so Termux din ka ta install successfully. Okay, so I guess mun riga mun gama installation na Termux namu. Gata nan tana scanning don ta gano mana ko akwai error a cikin Termux din. So bara mu ce continue, open the app. To alhamdulillah mun riga mun installing. So ka tabbata kana da network speed wurin wannan installing bootstrap din packages, because it shine zai connecting na repository sites ɗinka to ita wannan me ake kiranta, ita wannan GitHub site din. So yanzu mun riga mun yi installing nata. So na ga abin da ya fi kamancece na da mu nan shine mu je mu sauke wannan styling app din akan Chrome browser din mu domin mu yi customizing na Termux din mu ta fito very unique kuma ta yi kyau sosai. So bara mu dawo ga Termux F-Droid namu sai mu ce mun riga mun sauke ta. Bara mu je ga styling, bara mu ce Termux again, enter. So bara mu je ga styling kamar yadda kuke gani, sai ka sauke styling latest version 0.2.1. so download apk, download anywhere, open details. So bara mai installing nashi shima because it will be very useful a ce mun yi installing nashi. So bayan nan kuma sai bidiyon da ya gabata na biyu, theory video na mun yi muku bayani akan abubuwan da ya kamata ka fara yi bayan ka yi installing Termux. So idan ba kalli wannan bidiyo ba, shi ma ya kamata ka je ka kalli wannan bidiyo, yana akan channel namu yanzu haka. Okay, so bara mu fara customizing nata before mu je ga abun da ya kama a cikin wannan bidiyo. Okay, so bara mu open, mun riga mun sauke ta. So ina terminal application namu Termux kenan. So da fari zaka danne screen naka. Idan ka danne screen naka zaka ga inda aka ce copy ko kuma mo.
so bara mu ce mo, idan muka ce mo ga inda aka sa styling, okay style kenan. To in baka da wancan application install ba zai nuna maka haka ba, to sai ka je ka install wancan application din. So bara mu choosing color, muna buƙatar color na Ubuntu wanda mafi yawancin bidiyon da suka gabata da wannan kala nake amfani because kalan is very unique, tana burge ni sosai. So bara mu zabi Ubuntu Mono because a cikin Linux operating system I prefer using Ubuntu because Ubuntu it is very very important to me. Okay, now we can zoom in. So bara mu zoom in yadda za ku kalla screen din. So mun riga mai installing na Termux. So video da ya gabata mun gaya muku idan ka fara installing Termux, abin da ya kamata ka fara a farko shine ka yi installing ka canza repository. So bara mu ce Termux change repo, okay, kamar haka. So da aka cewa ta yi prompting na mirrors da muke da su. So ka ce do you want to choose a mirror group or a single mirror? Select with space in kana son ka choose na mirror multiple ko kuma single mirror. So mun bara mu choose single mirror ba, mun musan mu select na multiple mirrors ta yadda in wannan baya da karfi wannan yana da. So za ka danna enter ne kawai ko kuma ka taba okay. So suka ce all entire mirror na duka duniya za mu yi installing ko kuma muna buƙatar na Asia ne ko kuma China ko kuma Europe ko kuma North America ko kuma Oceania ko kuma Russia. So abinda za mu ci anan shine entire world, babu ruwan mu duk inda mirror din yake da kyau a mana installing. So suka ce testing the available mirrors, yanzu za su duba available mirrors din da suke available sai su yi mana installation nata. Okay, so gasu nan suna sauke mana packages na wannan mirror da muka selecting na all over the world kenan. So bayan sun gama installation na mirror din kamar yadda kuke gani suna bincika mirror site kala-kala. So wannan kuka gani ya yana muku okay din nan means while yana available kenan. Okay, so gashi nan suna ta zaba mana mirrors da suke kan internet yanzu haka. So suna installation. So mun riga mun samu updated mirror kamar yadda kuke gani muna da 73 packets that can be upgraded. So bari mu fara upgrading ba yanzu. So a video nan mun ga muku cewa za ku iya ba da permission na storage wanda zai ba computer ku access da storage na wayarku. So bari mu ce Termux setup storage, okay. Sai ka danna enter. Za ta iya kai ka wani wuri ko kuma za ta iya tsayar da kai anan. So ko gaska ce permission, kun ga na gaya muku za ta iya kawo ka anan file access sai ka ce allow, okay. So idan kai allowing sai kai back. So anan me za mu yi idan muka yi ls, okay, ba mu fara ls ba. A video da ya gabata mun gaya muku za ka iya amfani da pwd domin kai freaking working directory inda kake yanzu haka. So in kun lura ga muna akan data Termux file home, muna akan home kenan. Sun na gaya muku wannan ita kanta matsayin wata computer ce mai zaman kanta akan wayanku. Yanzu tana da IP address nata daban, tana iya bude browser nata daban. So wannan CLI ne kamar inda ake tura command ne. Akwai kuma GUI wanda insha Allah a bidiyon da zai zo na gaba zan gaya muku yadda za ku saita GUI akan wayanku ta yadda za ku iya ganin applications ko clicking nasu ba tare da kun yi amfani da wannan CLI ba, terminal kenan. So yanzu dai abun da nake so ku fahimta shine wannan computer ce mai zaman kanta. So idan muka ls za ku ga muna da air folder storage wanda wannan folder storage link ne wanda zai bamu dama in muka shiga cikin ta mu ga files din da suke kan Android namu, since wannan ita ba komai a cikin ta. So bara mu ce clear shi yake goge duk rubutun da kai akan terminal idan ya taru. Okay, so yanzu sai kuma command na gaba mkdir wanda yake making directory. So bara mu fara da kirkiran folder mai suna me zan kira ta, folder mai suna Termux, okay, Termux Hausa, Termux course Hausa, okay, Termux course na Hausa. Sai mu danna enter. So yanzu za ku kalli cewa idan muka ls dazun nan ba wannan folder, amma yanzu idan muka yi ls za ku kalli cewa okay idan muka yi ls za ku kalli cewa wannan me yake faruwa nan, ba mu clearing screen. Okay, so idan muka yi ls za ku kalli cewa wannan folder ta fita. Dazu air storage muke da shi, yanzu kuma muna da Termux course Hausa
wannan wata folder ce muka kirkira akan computer da muka yi installing. So yanzu da za mu yi running wannan a GUI, wannan folder din za mu iya ganin ta akan home din mu. Okay, so bara mu ce ls, so mu ce cd dot wanda cd dot yana dawowa kamar yana hitowa daga cikin folder. Misali idan muka ce enter sai muka yi ls, za ku kalli cewa muna da user, muna da home. Okay, wannan user bari mu shiga cikin shi koga kamar a normal computer. Idan muka ce cd into user, za ku kalli cewa muna da vin, etc, include, library, share da kuma temporary files da kuma var. So wannan computer ce mai zaman kanta muka install yanzu haka. So Termux computer ce mai zaman kanta. So bara mu ce cd, duk inda ka shiga akan Termux ɗinka ka laƙe, abinda za ka yi anan kawai za ka danna cd sai ka yi enter, za ta dawo da kai home. Ko so kun ga ta dawo da mu home, ko ka shiga wani wuri ka laƙe da ka yi cd, cd kawai za ta dawo da kai home, current directory kenan, za ta dawo da kai home. So yanzu sai kuma command na gaba wanda ban san ya zan yi muku misali shi ba. So bara mu ga kaman git, wannan game packages ne, so ban so mu kai can ba by now. So kun iya kirkiran folder, kun iya deleting na terminal. So akwai course da zamu dauko na bundle up wanda duk a cikin wannan course ne na Termux, wanda insha Allah ina tunanin daga mun ƙara wannan course na Termux kuma za mu fara wannan video wanda zai baku dama ku san command kala. So mu abin da muke so ku fahimta anan shine Termux basic muke so ku fahimta a cikin wannan videos dan faɗo ku. So bara mu yi dogon karatu akai ba. So bara mu ce ls, sai mu fara installation na packages. So packages za mu fara installation akan video da ya gabata muka ce muna iya amfani da apt update domin updating shi zai ba mu dama mu sauke latest version abubuwa. So bayan ka yi duk waɗannan abubuwa sai ka ce apt update and apt upgrade, sai mu ce tag y ɗin nan shi ne zai gaya mu Termux cewa duk abin da yake na tambaya ba sai an tambaye mu ba, kawai a wuce. So bara mu ce enter, za ka lissa ta fara updating. Idan muna da broken files za ta goge su ta sauke mana latest version. Idan kuma muna da wasu wanda suka tsufa su za su iya goge mana su kuma su samu na sabi. So idan ta maka prompting na irin wannan operations din ba sai kai kuma ba enter kawai zaka danna. So za ta zabi default abin da ya dace ta wuce. So za ta dinga ma prompting na idan kana so a yi maka wani abu, so sai ka ce kawai enter, za ta zabi abin da ya dace kawai ta yi. Okay, so this sounds good, abun na tafiya yadda ya kamata. So bayan mun yi apt update da apt upgrade sai muka ce bara mu sauke na git, because git yana da matakar amfani duk bidiyon da za su biyo baya. So za mu yi amfani da git a cikin su. So in muka fara running automation script za ku kalli cewa ba abin da muke amfani da shi kamar git. So duk abin da ta maka prompting kawai ka danna enter because ka sauka ma kanka. Okay, so bara mu ce clear. So mun riga mun clear, mun yi update, mun yi upgrade, sai mu ce apt install, okay, git y enter. Idan ka ce tag y ba za ta maka wannan tambayan ba, za ta wuce ne kawai direct. So mun sauke nmap git kai. So sorry, yanzu mun riga mun sauke git, sai kuma apt install nmap nake tunani akan bidiyon da ya gabata, enter. So nmap network mapper ce da take ba mu access da internet, mai scanning na network mu ga how many ports suke a kunne. So bara mu ce apt install, bara mu fara da programming language na fal. Okay, enter. Sai kuma apt install curl wanda yan download suke amfani da shi, wanda suke download akan Termux. Apt install, because zamu yi amfani da shi mu ma a cikin wannan video, because zamu install wani tools da ake kira ngrok wanda zai ba mu dama mai host na site mu akan online. Okay, curl. Okay, enter. So mun yi install na curl, sai whois ina tunanin shi ma mun yi, amma bara mu ƙara. Okay, ba mun install na whois ba, gashi nan mun installing yanzu. So okay, so bara mu ce clear, clear.
sai apt install okay, me ya kamata mu installing yanzu bayan okay sai python, okay enter. So python zai baka dama kai running na python script akan Termux naka. So muna da python 1, muna da python 2, muna da python 3. So wannan python extension ne wanda shi zai iya gane cewa wannan file inda ka sauke akan github na python ne ko kuma a'a wani other programming language ne. So bash yana zuwa by default akan Termux naka, so ba bukatan ka sauke bash. Okay, so muna kan installation nata. So python zai bamu dama wannan python 1 ne, so yana da dandana nauyi sosai. So ka tabbata kana da network speed mai kyau, because in baka da network speed mai kyau wani lokaci abun na dan zuwa da wahala. Okay, so a bidiyon da zai zo na biyu practical insha Allah shine yadda ake sauke GUI akan Android, yadda zaka yi running Termux naka matsayin desktop akan Android naka. Okay, so writing data to pip.config. Okay, so sun sauke mana har pip nake tunani. So bari mu ce clear, goge screen, sai mu ce python 2 yana kan installing, ba wani nauyi ne da shi ba, yana setting up pip 2. Muna da pip 2 akan wannan Termux namu, installing collected packages setup tools, wato pip kenan. So sai python 3. So idan muka ce python 4 za ku kalli ta ba python 4 bai sauka ba tukun. Muna da iya wannan python wannan ne, muna da iya wannan python packages ne. So duka ina tunanin anan muka karshen wannan video insha Allah, sai kuma bidiyon mu na uku wanda zai ba mu dama sauke abubuwa masu amfani akan Termux namu. So ku biyo mu a bidiyo na gaba insha Allah, za ka ga yadda ake sauke GUI wato graphical user interface, wanda zai baka dama kai amfani da Termux naka akan Android naka matsayin desktop. So duka anan muka karshe. Ku yi subscription, ku yi liking, ku yi sharing, ku yi comment in kuna da tambaya, domin yana ƙara mana ƙwarin gwiwa kawo muku bidiyoyi masu amfani.